manta. Kai haƙuri ka bar batun ƙauna ne ba bil adam ce ba. Kamar ni kan zama ɗaya mafarki bai zama gaske kai duba. Yaushe da nazari na ki guna babu dare bare rana. Ki ce kallo da zina tunani na ki da ke wajen kwana. Ki amsa kira da roƙona, ki gaskata duk mafarki na. Batun da na miki haƙun yake ba ka yaɗe ka zance na. Ka sa haƙuri cikin zuciyarka ba za mu zaman na daidai ba. Kasancewar ka kai bil adam ne ni kuma ba mutunci ba. Ka yau nazari da kyan duba, ka gane gaskiya tsaba. Ka yau auren mutum yar uwarka hakan shi zai fi mare ba. Ki gaki a yau na ganki zahiri. Dare kabin da ya yi nesa sanda ya zo kusa kayi kaitari. A yau aure na ni da ke ki zama zan yi fahari. Kamar ki gare ni san babu ko da wasu sukan gabai kena. Kadan haka shi ne zai fi ma daidai. Mutum sai dai mutum jinna sai dai jinna hakan gane daidai. Ka yawa haƙuri da ni kai dai, ba aure ni da kai sai dai. Wa tarihin mutane na daura mutum bai aure aljan ba. Hasashe na tabbata ke zara kiki da kin billo. Akwai kauna cikin duniya ko da a faɗi na yan kwallo. Wurin da nake cikin zuciya daga aure ga ma'an kullo. Alƙawarin da na yi cikin kauna ba za ni saki bayan mata. A kaina ka cire san zuciya. A da na so ka tun farko, alaƙa ta mu ba karko. Dole na bar ka ko da ina so tilas ni ban kwana. mafarki da kar ki guje ni yan mata, ki gamsu da so da